Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Barka ka da. Ya kwana bidali. Alhamdulillah. Ya dauka dai. Sai godiya ha. Ya haƙuri kuma. Alhamdulillah. Ana lafiya dai. Allah ya doda dai. Bismillah. Bazana. Ya dai dauka dai. Alhamdulillah. Ina Millah ta dadi. Millah ta tafi gurin bakas inda yayanta. Da ba ta dawowa ba. Kwana bin da ta je can. Kana ta samu dawowa ba. kana. Hajiya. Hajiya lalle ta tafi wurin aiki ita ma. Kana. Dama na biyu ne sai ni ce bari na zo na gaida ku da wuni sai ni ketare. To ga gana ake irin shigowa ba kai mana ba ga gaba tarbiyyar mu ta ba kai tarbiyya. Zaman ya ci a ce irin waɗannan kaya na Yahudawa a san sanin irin waɗanda za a su kawo. Ko ba bisa shi dukkan lamarin duniya da gani a zan lissafi don mu ɗauki tarbiyyoyinsu mu gaskiya babanka ba ya yi mun ka zauna shi kuma me ga suna tarihin babanka a cikin wannan ƙasa gaskiya da dama jima'a manyan mutane suna girmama shi kenan a bar kallon na huri ana shigo mana da irin wannan tuwa mun kun san aqidar mu wadda muke yi wannan tarbiyya ba ta addini ta ba kenan dukkan tarbiyya ya ce ka dauko ta kuma abubuwan da ba su da kyawu ba ma sai an gaya ba da ja babanka ya gaya ya yi ma dukkan abubuwa kenan waɗanda in ba shi nan kace za ka mana wannan bayye ba ko ba gaskiya ba a san ka kiyayewa da Allah a san sana abin da za a yi ba mu tsaya insha Allah na hajiya ta zo kuce mata zana zaka nan na kuma insha Allah to assalamu alaikum sai da ku Ok, donc. Hey. Bon, ok. Je vais aller au travail. Ma fille, elle va rentrer aujourd'hui. Bon, je ne sais pas à quel moment elle va rentrer. Peut-être elle peut rentrer demain. Donc, si elle vient, tu lui dis qu'elle n'a pas matin. Ok. D'accord. Je vais aller au travail. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Dai. Voilà. Alhamdulillah. An tashi lafiya. Allah ya Ya yi kare. sai godiya. Wai da Kuna bayani. wai saba. Wai saba. A za ta wajen aiki. To lalle na ce wurin aiki. Kai. Na ce wurin aiki. Yanzu zan je. Bismillah. Bonjour maman. Bonjour mon fils. C'est comment maman, ça va non? Ça va un peu. Et le travail? Alhamdoulilah, ça va. Ok, Dieu merci. C'est même passé là, je suis passé ici, j'ai trouvé mon papa. Je demande après vous, il m'a dit que vous êtes parti au travail. Et le travail, ça va non? Oui, le travail, ça va un peu, alhamdoulilah. Ok, Dieu Par merci. exemple, de Dieu, on est là. Ok, Dieu merci. Ok, Dieu merci. Ina Millah, har yanzu bata zo ne ba. Dan wancan satin na zo dadi ya ce min ta dawo daga wajen karatu. Ina son tuni ko in gani ta shi yasa da yau na ƙara dawowa ina son na haɗu da ita. Bon, le matin, très tôt, mon père est sorti. Il avait dit qu'elle allait venir. Donc, depuis là, je l'ai attendu. Jusqu'à elle est là. Elle n'est pas encore arrivée. Parce que ko wancan satin da na zo na tare da dadi ya ce min ta dawo daga wajen bakansu. To dai ba mu zan da jira ta dai har lokacin da ta dawo na samu gaidawa dai da ita. Ça l'engage à toi. Ton père avait dit qu'elle est venue où? Elle n'est pas venue où? Là, c'est son problème. Ce n'est pas mon niveau, ce n'est pas mon problème. Si elle veut, elle vient. Si elle vient, elle reste là-bas. Moi, ce n'est pas mon problème. C'est pas mon problème. Bon, moi je rentre. Si tu veux, tu t'envoies. Tu veux, tu l'attends. Là, moi, ce n'est plus à mon niveau, ce n'est pas mon problème. Ok, ba matsala zan jira ta tunda dadi ya ce dai za ta zo insha Allah zan jira ta ko da wani lokaci ta kai insha Allah.
abokina ya dai kwana yi fa na ne ka shiga ina ta neman ka ban samu abokina wallahi yana nan wallahi abokina ne yanzu ya muke ciki kawai dai na zaka nan ne kawai dan shanuwar na kara yi gaba ba ne yanzu ya ne muke ciki ga wani hoton wata yarinya gaskiya muna hira sosai ni da ita akan wasu muna hira sosai ni da ita wannan yari an milliciyar gidan Alhaji Hamisu ina ka santa mun da muna hira kan wasu kan ne shi akwai wani yaro da yake son ta muna tabbata da yaron bai da yake ba ka abokina inda wagga ce kawai manta da ita manta kawai kace bare ko ki ba mu tsala ga mushin kafin mu ci Okay, mutum ka